Tofa, zazzafar waƙar martani da mawaƙin nan na Najeriya wanda kuka sani da Dauda Kahutu Rarara ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka za ku ji cewa Rarara ya fatattaki gwamnatin da ke ƙasar Nijar ɗin akan tsohon hambararren shugaban ƙasar nan wanda kuka sani da Muhammadu Bazoum, tare da kuma bayyana cewa matuƙar ba a gaggauta sakin tsohon hambararren shugaban ƙasar ba to tabbas akwai zafafan waƙoƙi waɗanda ya tanada har guda 10 waɗanda za su biyo baya, sannan kuma sai ya tona dukkanin asiri wanda ƙasar Nijar ɗin take ɓoyewa, wanda ba ta so mutanen da ke cikin ƙasar su sani. To yanzu haka dai masu sauraro mun san tabbas za ku so ku ji wannan zazzafar waƙa ta cin mutunci wadda Dauda Kahutu Rarara ɗin ya sake yi a karo na 3 zuwa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tchani, wanda yanzu haka dai masu sauraro za ku ji cewa duk wasu hanyoyi da 'yan Nijar za su bi da yadda za su yi su ga sun cewa sun dakatar da Rarara, to tabbas suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun dakatar da shi akan abin da yake aikatawa ɗin a yanzu haka. Masu sauraro dai muna mai daɗa tunatar da ku kada ku manta idan wannan ne zuwanku na farko, to ku daure da ku je ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan bidiyoyinmu dauke da sababbin labaran namu waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai tarin dimbin albarka. Sannan kuma hakan shine zai ba ku damar samun zafafan labaran Nijar ɗin waɗanda muke tafa da su ɗin a wannan shafi namu mai albarka. Tabbas kwarai da gaske masu sauraro a yanzu haka dai za ku ji cewa 'yan Nijar fa sun miƙe tsaye don wajen ganin cewa sun dakatar da Rarara akan dukkanin abin da yake aikatawa akan shugabannin ƙasar Najeriya baki ɗaya da ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka dai al'ummar dama da ke arewacin Najeriya na ci gaba da bayyana cewa ga inda ya kamata Rarara ya kai kuka zuwa ga gwamnatin Najeriya don wato ganin cewa an kawar da dukkanin matsalar tsaro da ta'addaba al'ummar da ke arewacin Najeriya, ba wai ya ci gaba da fitar da zafafan waƙoƙi ba akan abin da babu ruwansa. To yanzu haka masu sauraro tabbas muna mai fatan ba za ku taɓa wuce wannan bidiyo namu ba, za ku danna mana subscribing da ƙararrawar ta sanarwa don wato samun wannan sabuwar waƙa da kuma ci gaban zafafan labaran a wannan tasha tamu mai albarka da zarar mun ɗora muku zuwa bidiyo na gaba. Mun gode da kasancewa da mu da ku masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu don samun wasu zafafan labaran.